Yarinya balagaggiya a gida ba za a mata aure ba sai an yi magana. Mun ba ƴaƴanmu tarbiyya. Mun ba ƴaƴanmu tarbiyya. Ai ko wallahi baba za ka ga watsewa. DJ zan koma. Sai na fi DJ barde bala'i wallahi. Me muka je haka da yamman nan? Baba zan je koyon kiɗa ne. Me? Obalan da na yi. Hijabin fa? DJ. Ana shiga haba baba. Kai, Ai baba. kai ba dan kwali. Baba ina zai yi ne da dan kwali. DJ nake son koya. In kaga haka ma yin ya aske gashin baba. Eh? Ah? Makoci. Na'am, makociya. A wani lafiya? Lafiya lau wallahi. Ya aiki makoci? Lafiya lau. Kai baka da gurin zama makoci in yamma yi sai nan gun kai kadai kana hutawar ka. To wallahi a za kin san yamman nan ga iska tana kaɗawa haka sai ka dan sha ventilation. Gaskiya ne makoci. Wallahi. San da hutawa. Yawa sannu kai gaskiya. Ina za a je ne haka an cancada kwalliya. A wala babin da zan je kawai da na zo ne na ga kana zaune a nan shine na koma na kwalliya. Kai kwalliya kuma kin yi kyau wallahi sosai dama haka ake so ai. Mutum ya gama ayyukan gida yamma dai sai ya dan yi wanka zai ji daɗin jikin shi. Makoci kenan na gode. Ni na ma sha fita za a yi. A'a wallahi kawai dai da na ganka ne ni shiga na dan yi kwalliya. Allah saki kuma kin yi kyau wallahi. To na gode ka makoci. To ba matsala sai a koma cikin kin san yanzu yamma ce mutane na wucewa sai a dan sa mana ido kuma kin ga bai kamata. Gaskiya. Ku fai magana ƙarshe. Sannan kin makoci Allah baki miji na gari. Kuma yamma ce yanzu kin ga bai kamata ke fito ki tsaya na mai ya sa mana ido a dan koma ciki ko? Amin. Yawa. Mace ta isa aure a gida ba za a mata aure ba wallahi. Baban Allah ya da sai na tafi mai muje yawon bariki. Wallahi sai na ja ma abun kunya. To shi kenan ba haka ce baba in Allah ya daina gwada ma tace ciya ne ni yana da ƴaƴana ƴan dugui haka wallahi kuma daga mujiya na wuce Lagos zan tafi gidan Murtala small solo ko ba wanda ba zan yi ba. Oho baba yanzu kan mu dai mun falle. Makoci. Na'am makociya. A wani lafiya? Lafiya lau wallahi. Ya aiki makoci? Lafiya lau.